zaka iya kai creating din video, ma'ana ka kirkiri video kana so kai uploading din sa a channel ɗinka, ma'ana lokaci yayi lokacin da kake so kai uploading din video a channel ɗinka, ko kuma lokacin da ya kamata kai uploading din video a channel ɗinka wanda kana tunanin zaka iya samun views, ko kuma wannan video yana buƙatar ka dora shi akan lokaci. Kamar misali irin video wanda ya shafi irin na hanyoyin samun kuɗi, ka san akwai videos waɗanda suke na hanyoyin samun kuɗi ne waɗanda a lokacin da ka kirkire su ko kuma a lokacin da ka same su a lokacin ya kamata kai ka dora. To kuma zaka iya misali ka kirkiri bidiyon, gashi nan ka kirkiri bidiyon amma kuma lokacin da kake so ka dora yayi, kuma kana buƙatar halla ila ya zamana cewa ka hada thumbnails, ma'ana ka kirkiri thumbnails a wannan bidiyon ka dora, domin idan ka dora bidiyon ka saka wannan thumbnails din yadda zai ja hankalin mutane. Gashi kuma lokacin da ya kamata ka dora bidiyon yayi, gashi kuma babu lokaci ko kuma in ce babu isasshen lokacin da zaka yi amfani da shi wajen hada wannan thumbnails din naka. To saboda haka a cikin wannan bidiyo insha Allah zamu nuna muku hanya mai sauki wacce zaka yi searching na irin thumbnails din da kake bukata, ma'ana irin bidiyon da kake bukata kai searching a YouTube. Idan ka same shi kawai kai amfani da wani application wajen dauko wannan thumbnails din na wannan bidiyon ba tare da ka sha wahala ko kuma ka je ka cikin Chrome kana ta searching kana ta binciken yadda zaka ka samu wannan thumbnails din ba. Wannan application zai taimaka maka, kawai abin da kake bukata shine abu kadan ko kuma in ce wani abu daga wannan bidiyon da kake so ka dauko thumbnails din sa. Saboda haka domin sanin yadda zaka gabatar da wannan abu da yadda zaka gudanar da shi yadda ya kamata dalla ma'ana a fayyace, to kawai ka kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku yadda zaka gabatar da wannan abu kawai dalla a cikin sauki shine a cikin description na wannan bidiyon zamu ajiye muku link na shi wannan application din da zaka yi amfani da shi wajen dauko thumbnails din. Kamar yadda kuke gani kawai zaka shigo cikin YouTube ɗinka kamar haka, misali zaka shiga cikin manhajar YouTube ɗinka, kana shiga cikin manhajar YouTube ɗinka za ta bude maka wannan fuskar kamar yadda kake gani. To anan misali ka dauka anan akwai bidiyon da ko kuma in ce ka dauka yanzu kai searching din bidiyon da kake so ka dauko thumbnails din sa. Misali yanzu kamar wannan bidiyon na wannan mutumin, ko kuma misali bari mu yi searching kamar wannan bidiyon na wannan mutumin, ka dauka harkar YouTube kake ka dora video akan YouTube, kana so ka yi amfani da thumbnails din wani kasancewar baka da lokacin da zaka dora, ko kuma hanyoyin samun kuɗi ne kai creating din bidiyon ka a wannan bangaren kake so ka dauko wani thumbnails wanda yayi daidai da irin abin da kake so ka dora. Kawai zaka je kai searching misali yanzu ka dauka kai video na yadda mutum zai samu irin kamar misali 1000 kowace rana, ko kuma kowanne bayan sati ɗaya ko duk sati zai samu kaza. Kawai sai ka zo kai searching akan yadda zaka samu kaza duk sati, ko kuma yadda zaka samu kaza duk wata, ko yadda zaka samu kaza kullum. To kawai idan kai searching, na san ba za ka rasa irin wannan bidiyon ba, za ka same shi. Saboda haka za ka samu thumbnails din an yi shi da irin wannan bayanin naka. Kawai yadda za ka yi cikin sauki shine ko ka shiga cikin bidiyon ko kuma ka zo wannan yar alamar digo-digon guda uku ta gefen bidiyon. Idan wayarka a tsaye take za ta nuna maka ne a ƙasan bidiyon, ma'ana daga irin nan haka. Idan kuma a kwance take kamar haka za ta nuna maka waɗannan yan digo-digon kamar haka, sai kai clicking akan su. Inda kana yin clicking kamar yadda kake gani za ta watso maka waɗannan jerin jadawalin. Daga nan gurin ga wani guri inda aka rubuta share, kawai sai kai clicking. Inda kana yin clicking za ta watso maka duk wasu application da kake amfani da su wajen yin sharing link ɗinka ga sanan kamar yadda kake gani. Bayan ta watso maka gaba ɗaya zaka zo ka zaɓi wannan application ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Bari mu nuna muku shi, gashi nan a rubuta thumbnails. Okay, gashi nan a rubuta thumbnails view, ma'ana wannan application ne wanda zaka yi amfani da shi wajen yin downloading din duk wani thumbnails na kowane video da kake bukata a YouTube. Ma'ana kaga wani thumbnails yayi daidai, ko kuma in ce kaga wani video an yi irin thumbnails din da kake so ka yi amfani da shi a bidiyon ka da kake so ka dora a channel ɗinka. To kawai zaka yi share na link din wannan bidiyon, inda kana danna wannan share din ya watso maka wannan fuskar. To kawai zaka zo ka zabi wannan application din, gashi na a rubuta thumbnails view, ko kuma wannan gashi na a rubuta thumbnails downloader, wanda a cikin su kawai duk wanda ka shiga zai kai ka gurin da zaka yi searching ko kuma in ce zaka dauko wannan thumbnails. Misali kamar yadda kuke gani zaka yi clicking akan sa, inda kana yin clicking zai shiga cikin sa, zai dan yi searching na dan wani lokaci, wanda a searching din da yake baya wuce irin yan sakankuna haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya kawo mana shi wannan thumbnails na wannan mutumi. Kawai zamu zo mu daga nan ƙasa, misali kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu mun tashi wayar kamar yadda kuke gani zai watso maka wannan fuskar. Idan ya watso wannan fuskar, daga nan gurin ga wata yar alama ta downloading wannan yar kifiyar da ta kalli kasa, kawai sai kai clicking. Inda kana clicking gashi nan an rubuta save image in gallery, ma'ana wannan hoton wannan thumbnails din gashi nan har an yi saving din sa. Kawai kana zuwa sai dai ka dora shi. Misali bari mu yi muku misali, ka dauka yanzu ka tafi YouTube studio ɗinka. ka dauka yanzu tunda mun riga da mun dauko shi wannan thumbnails din, abinda muke bukata shine muna so mu yi amfani da shi a cikin YouTube studio din mu, ko kuma ce a cikin sabon bidiyon mu da muka yi na wannan satin muna so mu yi amfani da shi wannan thumbnails din. Zamu zo mu shiga cikin YouTube studio din mu sai mu yi muku misali. Kamar yadda kuke gani, bayan mun shigo cikin YouTube studio din mu, kawai zamu zo mu zabo bidiyon da muka yi muke so mu dora shi wannan thumbnails din. Kawai zaka zo kai clicking akan sa, inda kana yin clicking kawai zai watso maka wannan fuskar. Kawai sai ka danna wannan yar alamar
kawai sai ka danna wannan alama ta ɗora thumbnails, kawai sai kai clicking a wannan gurin da aka yi alamar setting, kawai ga wani guri inda aka rubuta change, kawai sai kai clicking. Kana yin clicking zai watso maka waɗannan thumbnails din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine thumbnails din da muka dauka, gashi nan har ya hau. Muna danna wannan don din shikenan ya hau kan bidiyon da muke bukata. To wannan dai shine hanya mai sauki da zaka yi amfani wajen dauko duk wani thumbnails da kake bukata, ko kuma in ce kake so ka dora a channel ɗinka, ko kuma kake bukatar irin sa domin ka dora a wani bidiyo da kai sabo, ko kuma ka shiga ujila, ma'ana kana so ka dora bidiyo sharp ba tare da bata lokaci ba, kai kuma baka da lokacin da zaka je kai create na sabon thumbnails. To zaka iya amfani da wannan application wajen dauko duk wani thumbnails da kake bukata a YouTube, in ma kai searching din bidiyon, ko kuma in ma ka ci karo da shi yayin da kake gudanar da harkokinka a cikin YouTube. Saboda haka idan kun ji dadin wannan video, to ku danna mana alamar like domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taba kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a video na gaba.